sanadi na so shi ya saka ni a tarko na so wanda ba zai iya wucewa ba. La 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 sanadi na so shi ya saka ni nake ta maye, sanadi na so mai sa ku. Amma dai antinmu duk fafatakar da nake ba ku gani, duk wanda ya so na aure Amira bai kai ni da nake son ta ba. Abbas, ko ka shirya ko baka shirya ba, auren Amira za su yi. Don haka ka je ka san abin da ya kamata. Shikenan, zan je in iya bakin kokarina in Allah ya yarda. Amma na san Amira ta wace. To, ba dai yafi maka. Amira. Na'am anti. Amira. Na'am anti. Ina so zan yi magana da ke mai muhimmanci. Ina sauraron ki. A shekarun da kike Amira, kin zaɓa zuciyarki soyayya da tafi ƙarfinki. Kuma hakan da kike ba daidai bane ba. Ya kamata ki mai da hankalinki akan karatunki. Saboda kin ga jarabawa ta kusa ƙaraso miki. Anti kenan. Na sani tunaninki da lissafinki yana baki Abbas yana hana ni karatu ko? To babu ko ɗaya. Abbas ƙarfin goya yake kara min na yi karatu saboda nan gaba na zama wata. Ai dama haka ke faɗa. Kullum idan aka miki magana sai ki ce Abbas ba shi da laifi. Anti ba haka bane. Gaskiya nake faɗa miki har cikin zuciyata. Abbas kara min mari yake ni karatu na zama wata. To shikenan. Yanzu ki haƙura da wannan kallon. Ki tashi ki je ki kwanta saboda gobe kina da makaranta. Shikenan anti naji. Sai da sanadi na so shi ya saka ni a tarko na so wanda ba zai iya wucewa ba. La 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 sanadi na so shi ya saka ni nake ta maye, sanadi na so mai sa kuka da hawaye, sanadi na so shi ke sa a zamo tagwaye, sanadi gani da rai tamkar matacce, na gani kamar na makance, gashi ina ji na kurumce, so sanadi ne ya sa na zauce, hankali na ya gushe, zuciya ta kekeshe, sanadi Abbas, ina gudun ranar da son ka zai illata min zuciya domin ya wuce hankali. Amira kenan, ina da yakinin babu abin da zai raba ni da ke dan abada. Ka tabbata haka ne Abbas? Ai ya kamata kai wani abin Abbas da zai tabbatar a shirye yake ka aure ni. Ina iya bakin kokarina. Kawai da kin san yanayin garin ne sai a hankali.
amma na yi miki alƙawari very soon za ki samu ribar mai kyau. Amma da duk da haka Abbas ya kamata ka wani abu. To masoya, ku dai ba ku gajiya da hira. Kusan awa 2 kuna magana. Ko tunani ya bakin ku ba ku tunani ya kare? Yanzu nake so zan zo mu gaisa kuma ga shi kin. A'a, da baka zo ba ni na zo da kaina. Wa gida ya aiki. To alhamdulillah. Sai Allah ya ce maka. Amira, na anti ni zan fita. Amma da akwai aiki a cikin gida. Ka shiga gida sai ki fara sa aiki. To shi ke anti, a rana lafiya. Sana dawo. Yanzu na ganin ki shiga gida ki karasa aikin da kai kawai. Ko waya ne mai anjima ko? To shi kenan ba matsala. Allah ya tsare Allah ba musa. Ya Allah lafiya. Kula mu da kai. Insha Allah. Tamkar matacce na gani kamar na makance gashi ina ji na kurumce so sanadi ne ya sa na zauce hankali na ya gushe zuciya ta kekeshe sanadi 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 sanadi. Ƙawata, shi ko ki sanar kuna ta da hankalin gida? Ai in ga miki yanzu baba ya ce yaya Abbas shi zai aure tun da shi kadai ya san halina kuma shi kadai zai iya zama da ni. Haba dan Allah. Wallahi gaskiya na ji daɗi. Kice za mu wataya abunmu. Ba ruwan mu da sa mana idan da yake yi. Ai mun yi magani shi, mun rufe bakin shi. Ke dai. Albishirinku masu sauraron waƙoƙin Hausa musamman ma na soyayya. Fasihin mawaƙin nan naku wato Awwal Ango yana gabatar muku da sabon albam ɗinsa mai suna Sai da ke. Sai da ke kundin waƙoƙi ne da ya ƙunshi Waƙoƙi masu sanyaya zuciyar masoya kamar irin su Burina. So. A duniyar so ni naki ne masoyiya sare a zuciya. Kana da ni ina da kai ya sahibi ba zan barka ba. Masoyiyata. Masoyiyata sarauniyata a zuciyata. Sanki ya shige ni ya taɓa ɓargo da jijiya. Zan bi zaɓi na. Zan bi zaɓi na wacce ke raina. Farin ciki na ce a duniyar kauna. Ba mai raba mu. Ba mai raba ni da kai sahibi a yau a gari. Yau duniyar sanka. Haba Abbas, kana tunanin akwai wanda zai iya raba ni da kai? Ba abin da zai raba mu, saboda ni naka ne kai nawa ne. Wallahi ka sa a cikin ranka haka ne, amma wa ya faɗa maka haka? Haba dai ba hakan ba ne wallahi. Jiran da aka ce na rasa ka, zan ci gaba da rayuwa ba. Amira! Kin kwanta baki addu'a ba sai wani surutan banza kike mana? To ki tashi je ki alwala. Sha kawai.
Tashi. Sanadi na so shi ya saka ni a tarko na so wanda ba zai iya wucewa ba. La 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 sanadi na so shi ya saka ni nake ta maye. Sanadi na so mai sa kuka da hawaye. Sanadi na so shi ke sa a zamo tagwaye. Sanadi gani da rai tamkar matacce, na gani kamar na makance, gashi ina ji na kurumce, so sanadi ne ya sa na zauce, hankali na ya gushe, zuciya ta kekeshe. Sanadi Wanda yasa na kira ka? Ina so in baka kwangila wacce ta sha bamban da wacce nake baka a baya. Sai dai ina gudun matsala. Ina sauraron ki. Domin sai kai taka tsantsan da hankali da kula. Na taɓa baki matsala? Baka taɓa bani ba. Ina gudun yanzu kar ta faru ne. To ko da matsala ta afku sai dai da gurin ki. Amma ba da guri na ba. Kana ji na? Ina sauraron ki. Albishirinku masu sauraron waƙoƙin Hausa musamman ma na soyayya. Fasihin mawaƙin nan naku wato Awwal Ango yana gabatar muku da sabon albam ɗinsa mai suna Sai da ke. Sai da ke kundin waƙoƙi ne da ya ƙunshi Waƙoƙi masu sanyaya zuciyar masoya kamar irin su Burina. So. A duniyar so ni naki ne, masoyiya sani a zuciya. Kana da ni ina da kai.
a zuciyata, sanki ya shige ni ya taɓa ɓargo da jijiya. Zan bi zaɓina. Zan bi zaɓina wacce ke raina, farin ciki na ce a duniyar kauna. Ba mai raba mu. Ba mai raba ni da kai, sahibi a yau a gari. Yau duniyar sanka, ni da kai nake fahari. Na sadaukar da kaina. Sadaukar da kaina a so, ko na mutu zan so ki rayu. In har na mace sanadinki, kalmar so za a fata rayu. Sumayya. Mai suna zinariya ta, kyakkyawa kin ɗara mata. Sumayya kina a raina, san ki ya zama jinin jikina. Maryam. Maryam ce sarauniya, mai kyawu da idaniya. Sai da ke. Sai da ke abar suna. Ke ce farin ciki na. Kina raina. A raina, kai ne farin ciki na. Ka ba da ƙauna, ni zan baka zamar soyayya. Da kuma waƙar tauraruwa. Da kai mai suna, na san ba za na koka ba. Za ku iya samun waɗannan daɗaɗɗen waƙoƙin a channel ɗinsa mai suna Awwal Ango TV. Da ke dandalin YouTube, maza ku garzaya domin samun waɗannan daɗaɗɗen waƙoƙin tare da fasihin mawaƙin ku Awwal Ango. Za ku iya samun shi a kan lambar waya 090 34 28 44 88. Kar ku manta Awwal Ango TV yana nan a dandalin YouTube.